mun yadda ma mun ma yadda kalmar ta zo a alkur'ani tana nufin mutuwa, mun yadda. To amma ta zo a cikin alkur'ani tana nufin azaba ko ba ta zo tana nufin azaba ba? Ta zo da nufin azaba ko ba ta zo da nufin azaba ba? Mafi yawancin inda ta zo a cikin alkur'ani ayoyin suna da yawa, saboda haka ba zai yi kawo su ba, amma duk mai karanta alkur'ani ya sani duk inda ka ji Allah ya ce a halakna kafirai ne suka saba ma Allah, Allah ya aika musu manzo sun bijire sai ya darkake su da azaba. Duk inda ka ga a halakna an lalata su ne, an karar da su. To yanzu mun fahimci cewa kalmar halaka tana da fassara guda biyu, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mara kyau. Haka ne ko ba haka bane ba? Haka ne ko ba haka bane? Kalmar halaka za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, za ta iya ɗaukar fassara mara kyau. To a cikin alƙur'anin kada mu je ko'ina, ba za mu kawo hadisi ba, ba za mu kawo magana wani shehi ba. A cikin alƙur'anin da kake kafa hujja da shi, Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa muminai su rinƙa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma wadda take tana da ma'ana guda biyu, ɗaya ma'ana mai kyau, ɗaya ma'ana mara kyau. A cikin alƙur'anin Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnen muminai da su rinƙa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma wadda take tana da ma'ana mara kyau da kuma ma'ana mai kyau. Ko ba ku karanta alkur'ani ne? Mu koma cikin alkur'anin. Suratul Baqara aya ta 104. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina adhabun alim. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, la taqulu ra'ina, kada ku rika cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Me ma'anar ra'ina? Ita ma tana da fassarori guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Kamar yadda waccan kalma ta halaka tana da fassara mai kyau da mara kyau, to don haka haramun ne a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halaka. Haramun ne a jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Me ma'anar ra'ina? Ma'ana ta farko, su sahabbai da suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kaman suna magana da shi haka suka ga hankalinsa yana wani waje ne ba yana a kansu ba, suna so ya fuskance su, ya magana da su, sai su rika cewa ra'ina ya Rasulallah. Ra'ina ma'ana ka dube mu, shine ma'anar ra'ina, ka saurare mu. Su da manufar da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manufar su kenan. Amma kuma ma'ananta na biyu sai ya kasance su kuma a wajen Yahudawa in suka zo sai suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Amma Allah ya san su ba suna nufin kula da mu bane ba. Abinda suke nufi, ma'ananta na biyun mara kyau shine suke nufi. Ma'ananta a wajensu shine ra'ina kaman wani tsokon mu haka. An fahimta, abinda suke nufi kenan. Su Yahudawa sai suna zuwa suna gaya manzo Allah, in sahabbai suna cewa manzo Allah ra'ina da waccan ma'anan, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurare su, su kuma sai su zo suna cewa manzo Allah ra'ina, suna zagin sa da waccan ma'anar. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya yace ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Daga yau ya ku masu imani kada ku ƙara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Kada ku ƙara. Kada ku sake. Wa qulun zurna, sai dai ku canza kalma, ku rika cewa dube mu. Sannan kun ce dube mu, kun jawo hankalinsa din akan ya dube ku, su wasma'u, sai kuma ku saurara. Ku natsu ku ji abin da zai gaya muku. Walil kafirina azabun alim. Duk wanda ya bijire daga wannan umarnin, ya ci gaba da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ra'ina, ya ci gaba da gaya masa wannan kalman, ko da kuwa yana nufin abu mai kyau ne, to ya sani cewa ni Allah na tattalan ma duk wanda ya bijire ma wannan azaba mai tsanani. Ƴan uwa ba sani ba ko ana fahimta. Ba sani ba ko ana fahimta. A Qur'anin ake gaya maka, idan har kalma tana da ma'ana guda biyu, kamar yadda waccan kalma ta halaka, mun yadda ta zo tana nufin mutuwa. Mun yadda tana nufin mutuwa. To amma a sauran gurare da yawa inda ma yafi yawa cikin Alƙur'ani, ta zo tana nufin azaba. Ta zo tana nufin azaba. Duk kalmar da ta kasance tana da harshen damo, tana da fassara guda biyu,
ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mara kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, to haramun ne kada'an ka jingina ta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.